da na gaba ake ga nazurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune da na gaba ake ga nazurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune da na gaba ake ga nazurfin ruwa ka tsallake bado sai ka daukai nuwa kalla kaga shiru naka ne dan uwa domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane da na gaba ake ga nazurfin ruwa mutane da na tsaya ake gargadin rayuwar na zaune da na gaba shirin na da dadin gani. Shirin da na gaba ake gane zurfin ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin. Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa 7 TV, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shirin da na gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa 7 TV da ke jamhuriyar Kamaru wadda ke hada shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka da ma makwabtan kasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran kasashe. Masu kallon mu, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau Allah ya nufe mu da mu kawo muku wannan shiri a kasar Niger, wato babban birnin Niger, wato garin Niamey, a inda za mu zanta da wani babban bako a cikin wannan gari na wato Niamey a jamhuriyar Niger, wanda ake kira da Alhaji Ibrahim Idi Tambari, wanda yake a nan birnin Niamey a jamhuriyar Niger. To Alhaji Ibrahim, barka da zuwa cikin wannan shiri na da gaba. Nunku da zuwa. Barka ka da sannunku da zuwa. Insha Allah. To Alhaji Ibrahim, a gurguje za mu so mu ji dan takaitaccen tarihin rayuwarka kafin mu shiga cikin wannan shiri na da gaba. To ni dai sunana Alhaji Ibrahim Idi Tambari. Sunan da mutane suka yi yawan kira da wanda suka yi yawan sani shine Tambari. Shi ko Tambari ya samo asali ne da wani kakanmu da kakana. To shi ya sa mutane kowa ya san na da Tambari. Ni dai mutum ne wanda nayi karatu a Niger. Hannu gama karatu na a Niger, nije kasar Togo. Ni gama karatu na je Togo, can ina karatu ina neman kuɗi. Hannu dawo Niger kuma ni ci gaba da harka kasuwanci da kuma harka siyasa. To Aje Ibrahim, mun ji irin tarihinka musamman yanda muka yi bincike wajen lamari na gudanarwa a cikin wannan gari na Niamey. Za mu ji cewa matasa da al'ummomin Niamey, musamman 'yan siyasa, suna ambata Tambari. Me yasa ake ambatar wannan suna? To ai wannan ba wani abu ne mai wuya ba. A rayuwa kullum nake cewa duk lokacin da Allah ya maka wani abu ko na ɗaukaka ko wani abu wanda ka ga kawai kai ka samu ko kana so ka samu, kullum ka riƙa tunanin cewa kai abunda zaka koyar da na bayi gare ka ya iyakar kai ke kai kadai. To muna siyasa, muna yara, muke jin mayyanmu suna cewa ku yi kokari ku gina alkhairi, kar ku yarda ku zamanto masu gina shari. Kuma duk lokacin da ka samu abu, kar ka zamanto kai ka zamanto kana da keta ko bakin ciki na wani abokinka ko wani dan uwanka ya samu. To sai ni zamanto ka wani na zamanto mutunan kowa, wani bi ma sai ka ji mutane na cewa ina kana ma'amala da wani, kana ma'amala da wani, bai kamata ba ka dibi matsayinka. Sai in ce musu ai ita rayuwa ba ruwanta da matsayi, abinda ka yi shi ne gobe za a faɗin karshe. To ni dai ina ganin wannan abun yana cikin abu wanda zan iya cewa shi ke sawa mutanen Niger da matasa tsakanin Niger ko Nigeria, inda ni yi sani da Ghana, saboda na yi yawan ayyuka can
saboda can nake da mayan kamfunuka to ina ganin alamun kawai yana cikin abin da ke sa mutane ke ganin cewa kamar ni mutum ne wanda babu ruwa na dai wato inuwa ce kai baka kyamar kowa yawa kowa na wani na'am na ga inda zaka zo ka zamana da ni to zaka gane cewa ba mutum ne mai matsala ne ba amma daga nesa kasa irin wannan mutane sai kaji mutum ya ce kai wani mutunan banza ne ko wani geman kai ne gare shi to ba geman kai ne ba kasa dan adam din ba ka rabe shi ne ba ko kana kusa gare shi ba ka iya sanin me zai yi menene ba zai yi ba to Alhaji Idi Tambari za mu so mu ji kafin mu dai nisa cikin shirin wannan suna ya akai ya alaganta da kai kuma ana ka samu wannan tambari to ai shi ne da farko na ga maka na'am tambarin nan sunan kaka na ne na'am ni sunana na asali shine Ibrahim masha Allah sunan baba na shine Idi amma tambarin nan suna ne wanda ni da kaina nake ji da shi masha Allah saboda ina so in dauki kawa abubuwan da ni iska kakanni na sun yi to sai na ga kaka na yana cikin mutanen da da'in muka je gida sai mu ga ya tara mutane ana fada ana hira ana dariya kowa zai zo wajen shi ai dariya to kuma sunan mutane su kuma da yake sunan yana da danganta da sarauta sai su yanke idin sai su dauko tambarin su sa to haka na har dai ni tsaya tambarin yanzu akwai wani in ba ka ce mai tambari ba ba zai gano ba in ka ce mai Ibrahim sai ce wani Ibrahim sai ka ce Ibrahim tambari idin ma ba hudin shi suke yi ba to Haji Ibrahim Idi Tambari mun gode kware da gaske zamu so mu ji me yasa ka sa matasa cikin harkokinka ko kuma me yasa matasa ke son ambatarka abin da sani sa matasa cikin harkokina tunani na ni matashi ne matashi ne wanda ko shekara 40 ban da a duniya ita kullum abin da nake gaya matasa ko kuma in jayo su gishikina a rayuwa kai ka taba kace mu duniya da ba za ka samu abu ko ba zai yi ba saboda idan ka samu ranka ba za ka iya ba ko ba zai mutu ba za ka samu ba saboda yago dan karamin jariri ai kaga da rarrahi yake fara in ya tashi ya fara tahiya ya wadi in ya fara tahiya ya wadi in ya wadi ta har wata ran sai kaga ya tashi ya tahiya to ina sa matasa cikin rai kai ka yadda ka zamna ka jira wani ya baka ko wani ya nemo ma ka yadda da cewa kai za ka yi kuma za ka iya kuma za ka yi to ka huta daga yau duniya kuma kullum nake ce matasa tsakanin Niger da Nigeria nake ce musu duk lokacin da za ka yi mu'amala da mutum ko za ka yi harka da mutum gaskiyarka ita za ta sawa ka kai inda kake neman ka kai ƙaryarka ba za ta kai ka inda kake nema ba da ana ƙarya a samu arziki da mutanen da wani in ya keta ma ƙarya tashi kaga gudu amma da yake ita gaskiya duk inda zaka zo a rayuwa kai da cewa kai da gaskiyarka kuma kai kai da abin wani ya baka shawa mu muna da yaren ta yau amma muna da experience ta rayuwa ta zama da mayan mutane masu iya su ba mu shawara ko kuma su ce wani kai kai kaza ko kuma i kaza abin nan zaka yi ba na kware ne ba abin nan zaka yi na kware ne to mai yawan akasarin matasa matsayin da suke samu shine kowa yana son rana daya ya zama ya ga ya zama mutum ni yanzu in ka dauka lokacin da ina Togo kaga nayi talla ta kasat nayi saida ta kalma amma wani wanda bai sani ba wanda ke gani na da nesa sai ya ce kai ka ziyarar nan dan karami sai ka ganje da iko ya zo an yi su masu kudi sun zama masu arziki amma ni na sani har ga Allah duk abin da na samu a rayuwa Allah ne ya min dalilin shi lalle ba za ka iya cewa a duniya ba wanda ya maka rana ba ko alfarma mutane sun min saboda shugaba Muhammadu Isu yana cikin mutanen da har gobe ba na iya manta da abin da ya min a rayuwa saboda ya taimake ni ya yi muna mashawartan shugaban kasa a lokacin da hankalinmu ba wani ma in ya gani to sai ya ce to ni suke yi mai shugaban kasa to amma ya ga ya ido bisa wasu abubuwa saboda yana ganin dole ne a taimaki matasa kuma wannan abin da ya yi da za a maka zai taimake ka na bangaren rayuwarka wannan dan titilkin da za a ma
zai taimake ka kare a mu'amala da wasu mutane kuma ka samu in zaka wani balagogo zaka je ka wata harkar duniya zai baka dama mai sauki kai mu'amala da mutum kuma mutum ya san ina zai nemo ka to gaskiya ina ganin wani abu ne kuma wanda shi ma shugaban kasa bazum ya doka shi ma yayi ma mutane dan ni yanzu haka yayi min kuma ina godiya amma ni gaskiya nahi ba da kiri bisa abin da ya shahi kasuwanci saboda a duniya sai in gani in ka buga ka gani babu abin da ya kasuwa to kuma matasa wani bi ba sa san su yi to su yi kasuwa sai ka ji wani shi ya koma geye yana cewa shi wani ne ba a zama wani ga banza kuma kowa ka zama kaga ya zama wani to in ka bincike shi zai ga maka ya wahala tabbas to Allah zai yi tambari mu so mu ji irin gwagwarmaya ko kuma kalubale da ka samu musamman kan harkokin kasuwanci eh gaskiya ne a rayuwa ba za ka iya yi kasuwa ba ko kuma haraka ka kasa kalubale za ka same ta bangaren abokanka na hamayya a kasuwa za ka same ta bangaren gwamnati za ka same ta bangaren a gidanka ba za ka samu wanda ba sa san ka kuma tana zuwa ne tare da daukaka indai kana da wani abu bisa kanka saboda wani bi in kai wani abu indai kai mai tsoron Allah ne ka san akwai Allah za ka tunanin cewa ba ni ne ni yi shi ba Allah ne ga dama ni yi shi to mutane suna mance wannan kalubale muna samu tunda da muka taso farko a rayuwa idan da da ina ta sabon dan tashi na dan shekaru in ka doka yan shekarun baya idan nace zan yi abu sai a ce kai ku kyale shi ƙarya ce yake yi ba iyan shi yaushe tashi sai gida ya to kuma wani bi lokacin nima sai in ce zan yi abu banda abun nan amma sai in ce zan yi to sai in sa mutum kai na sai na yi kuma abun yayi kuma sai in yi kuma sai abun yayi to shi sa nake kullu nake ce matasa kai ka taba cewa ba za ka iya ba duk abin da wani yayi zaka iya amma kuma kai hankali akwai lokaci duk lokacin abu ya zo zaka yi kuma ban mancewa lokacin da zan neman akwai wani aiki da nake so in yi Najeriya ina so in fara sai da mai Najeriya lokacin na gamu da kalubale wanda a rayuwa ta ma gaba dai ban taba jin wani abu wanda zan iya cewa gashi na ta yin shi ya dan bani wahala kadan ko wani abu to kuma lokacin abokan hamayya saboda lokacin nake neman in harkar man sai ana ganin shi wannan mai gare shi mai ma zai iya yi kai da baka da kula mai zai kai ka harkar mai kana so ka ba kanka wahala sai ce to shikenan zan yi zan gwada to cikin gwada wannan kawai sai na samu approval daga office ke NSA na cewa sun bani izini in rika dokan mai daga Niger ina kai Nigeria ta hanyar mai gatani to a lokacin gaba ɗaya Niger gaba ɗaya Niger wanda ke harkar mai mayan sai abin ya dame su to kai shi wannan yaron mu da ke da mayan gidajen mai mu da ke da kaza mu da ke kaza ya an kai ya samu wannan approval mu muna neman mun kasa in ka kira ni sai in ce maka Allah ne saboda ni na san Allah ne saboda a lokacin da ni yi abun ni da kaina bani da na san su yi ni kai to amma kuma sai ni zo ni samu abun cikin kwanciyar hankali amma da ni same shi kuma sai ni ta samu matsaloli da mutanen mu da sauransu to rayuwa tana zuwa da haka sannan kuma lokacin da ni ce ma duniya zan yi kamfani na tabarma sai aka ce kai yau ka samu kuɗin da za ka yi kamfani kai kaza kai yaron nan kawo ya abu kai wai kaza sai in ce mutane ai ba ni ke makaina ba idan za ka yi faɗa da ni kai faɗa da Allah da ni ke makaina da ma ba za ka ji ba da sai ka ga nan amma saboda ba ni ke yi ba zan ce wa zan yi to gaskiya wani abu ke ban mamaki ga ɗaya Adam in kuna kasuwanci da mutane sai ka rasa mi ke damun mutane su ta hasada da ketar bakin ciki cikin tahiya ka rasa bitan musu wato abun ko ina ke ko ina ne idan za ka yi kasuwa ko za ka yi wata mu'amala to ka hidda cewa mutane za su san ka yi wanda ke kusa gare ka ma baya san ka yi amma ba zai yi to ya ce maka yawa amma ba zai yi to ya ce maka wani bana so kai ba amma daɗi na
ina collaboration da yan uwana saboda akwai kane na Umar wanda kodo shi shine Umar ke tare da ni yana cikin kane na wanda nake tunanin ko bayan raina abinda ni nace zan yi idan ban yi ba zai saboda na yadda yana da kishin cewa idan dun nace zan yi abu to zai kama wa ai to kuma zaman da yake yi da ni ya koyi wasu darasa na cewa ya kamata yi kuma ni kwa kullun sai ce Umaru ce ku yi kokari ku san mutanen kirki kai kokari duk abin da zaka yi a rayuwa kai kai da zaman da zaka yi da niyyar zanna banza to ita shi nasara duniya Allah ne ke badawa sai gani kana zama da mutanen da mutane ba sa tsammani saboda lokacin da ina aikin wannan wata rana sun taba kullu hanya da aka kullu hanya babu zato babu tsammani sai sun ka ganin tare da Hamidu Ali shi saka ga hoton shi na saman kawa abu ne wanda duk wasu nan da ka gani guda biyu wasu nan ne na tarihi wanda abu ne wanda su mutane ba su yi tsammanin abin zai iya zama gaskiya ba kuma sai ya zama gaskiya to sai abin ya yi min dadi sai in doke sai aje to duk lokacin da kallon hotuna sai in gani Allah ne zai yi ba dan adam ba saboda kaga can ina tare da Alluku amma sai ga mutane sai su ce to ya an kai wane ya tawo min Alluku ya an kai wane gamu da Alluku to wata tambaya ce daban sai mutane amma sai ka gidi ba gani ko wani abu ne wanda Allah ke ma to mun gode kware daga sai Alhaji Ibrahim Idi Tambari da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri to dadda dai ana gwada mana lokaci yayi halinsa za mu so mu ji irin kaɗan daga cikin nasarar da ka samu kina so irin da na samu su ne ma kusan na yi magana su a baya ba su wuce nasara guda biyu ba ko guda uku wanda zan iya cana a rayuwa na uku shi ne nasara ta farko wadda ni a rayuwata wadda kullum nake gode ma Allah da ita shine na samu sa'an mata saboda a rayuwa idan zaka fara rayuwarka idan kai gashin sa'a baka samu iyalai masu na kware ba to zaka tabi shi yasa duk lokacin da zaka aure uwaye ke saka natsu to gaskiya mata na suna cikin nasara wadda nake tunanin ita ce ta farko nasara ta biyu kuma ita ce wadda na yarda da cewa Allah ne yake yi duk abinda ni ne yayi a rayuwa zan yi shi da yadda Allah duk abinda ni dauko ko yau a ce maka banda ko dala biyar sai ni ce maka Ibrahim yau zan sai kayan biliyan dai to ka kaddara ga rayuwarka zan sai su amma ya zan yi sai su ni ma lokacin da faɗa maka ban san yanda zan yi sai su ba amma bayan na gama hira sai in je in ga wani in ce ina so in sai kayan biliyan dai sai ce ayo wani to bi dai fa matsala akwai hanyar da za a kama a so kayan ta uku kuma ita ce ta ƙarshe wadda ni yi guda biyu ne shine na yi nasara kawa kamfanin da ba a taɓa kawa a Nijar ba shine kamfanin da na taɓa ma tun da an ka kawo Nijar ba a taɓa yin shi ba kun babu wanda ya taɓa ɗauko wasu sun gwada amma sun kasa to ni nasarar da nake ganin na yi a rayuwa shine ni da ni ɗauka kuma sai ni kawo ƙarshe sai Allah ya taimake ni da kuma wannan export kin da nake yi na isansi zuwa Najeriya shi ma nasara ce wadda ni samu wadda ina alfahari da ita kuma duk abin da na zama a rayuwa ita ce Ummul Aba'isa saboda ta taimaka sosai cikin tahiyata Alhaji Ibrahim Idi Tambari za mu so mu ji me ya ja ra'ayinka ka tsandama cikin harkokin siyasa to abin da ya sa ni siyasa abu biyu ne na farko na iske ma'ahina yana siyasa dai kenan na biyu gaskiya ni ba wai siyasar damuwa ta ta yi ba to ina siyasa ne kawai saboda muna ganin cewa idan muna tahiya da mayya kawai bai wanda Allah ya bamu muna ganin za mu iya mu bada contribution bangaren gwamnati muna iya tulla mu kusan yau matsayi ne kawai in duk lokacin da Allah ya dauka da kai duk wani babba na kasa kana da lokacin da zaka iya ka ganshi ku yi hira to zaka yi unwani da wannan ganin da zaka mai kace to mai gida adiba nan gyara nan wannan yana bukatar gyara wannan yana bukatar kaza
amma ba wai dan ni yanzu ba wai ina siyasa ne ba dan a bani wani matsayi na gwamnati ko ai min minister ko wani abu gaskiya na hidda tunanin wannan abubuwa cikin raina abinda nake sa cikin raina kullum yaya za a yi yanda ake kiran su Aliko Dangote a duniya yanda ake kiran wane ne a duniya mu ma Niger a ce yau muna da matasa wanda sun ka shigo da ƙarfi wanda ana kiran su a duniya shine gurin mu ba mu zo gaba ɗaya mu taru ba mu da guri guda muna siyasa muna neman kwangila akwai bare da gaske Alhaji Idi tambayi da wannan gudunmuwa a cikin wannan masu kallon mu ana gwada mana lokaci da halinsa kuma ga babban bakonmu bai ida karashewa daga abinda muka tambaye shi ba sai ku biyo mu bashi wani lokaci za ku ji ci gaban wannan shiri a madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa 7 TV da ke jamhuriyar Kano kuma shi babban bakonmu Alhaji Idi Ibrahim Tambari wanda ya ba mu gudunmuwa a wannan karnin wannan satin cikin wannan shiri na da na gaba a madadin dukkan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku ni musuwa ku Abubakar nake cewa me da lafiya albishirin ku masu kallon mu kafin ku ce goro a madadin mai gidan talabijin na Hausa 7 TV Alhaji Abdullahi Sadau da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya wato Musbahu Abubakar muna jinjina tare da albishir ga al'ummar kasashen Afirka da ma wasu sassa na kasashen ƙetare kamar irin su Kano Katsina Daura Zamfara Sokoto Kebbi Zaria birnin Zazzau Borno Adamawa Taraba da kuma sauran jihohi na kasar Najeriya a kasashen ƙetare kamar irin su Kamaru Ghana da kuma Jamhuriyar Niger Hausa 7 tauraruwar al'umma an ce tafiya maganin gari mai nisa ce Hausa 7 asalin gona ya al'umma ku ji kuya ce Hausa 7 ai Hausa 7 ta sha ta TV ta zarce Abinno ta ko ina ku tsaya ku jamali ya ce Askiya billo